Duniyar baro. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da isowa duniyar baro. Na yi farin ciki sosai da ganin ku da ziyarar wannan shafin namu mai suna duniyar baro, wato Lawal Rabi'u KT1T Baro. Insha Allahu idan kai ƙoƙari ko kika yi ƙoƙari, duk ma dai ko waye mace ko namiji dai ya yi ƙoƙari ya bibiye mu game da abin da muka ba da umarni a cikin wannan group ɗin a yi. Idan kana son shiga group ɗinmu kamar haka, yadda muka ba da dama za ka je ka shiga cikin account, za ka je ka shiga cikin Google ɗinka ga yanan kamar haka. Yanzu yanda muka shiga mun rubuta wannan sunan LRKT1T ga yanan a sama kamar yadda kuke gani a haka. Ga yanan haka, ga ya can kana gani mun rubuta LRKT1T Baro ga yanan ya hito daga sama. Ga arrow nan za mu sa mu nuna muku alamomin account ɗin, kun gani kamar haka ga yanan. Ga shi nan wannan na saman ko wancan, wannan sunan za ka shiga cikin wata browser ta duniya. Idan ka shiga zai baka, ka rubuta wancan sunan wato LRK1T zai baka abin da ka nema, wato account ɗinmu kenan kamar haka. Kun gani ga yanan ya shiga, ga lambar wayarmu nan farko, ga account ɗin. To wannan account ɗin muna so ka biyo mu a ciki. Kar ka tsallake wani abu a cikin bidiyon nan. Ka yi ƙoƙari ka yi abin da duk abin da muka yi a cikin wannan bidiyon. Insha Allah za ka ji daɗin wannan group sosai. Ka ga inda muka nuna arrow ɗin nan, nan za ka zo ka danna wato ka yi rijista da mu. Idan ka zo yin rijista ɗin, yanzu idan ka danna zai nuno ma haka. Bari mu danna. Mun danna, bari ya wuce. Yauwa, bari mu ƙara dannawa. Mun danna, kun gani ya ce signing in, signing up. Mu yanzu za mu yi signing up. Ba mu da account, ba ku da rijista da mu. Duk wanda bai da rijista kun ga ɗan arrow na nuna inda za ku yi. Ga yanan za ka yi signing up kenan. Idan ka zo ka danna signing up kamar haka, kun gani ga yanan zai nuna ma ka sa, ka zaɓi account ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Na Gmail ɗinka zai kai ma, amma sabo za ka buɗe, amma wanda kake amfani da shi za ka yi. Ga yanan mun danna kai Gmail ɗin. Kai ma sai ka danna inda muka sa arrow nan. Sai ka danna kamar haka, zai nuno ma account ɗin duka waɗanda kake da su, kake chatting da su. Ni ga yanzu ga account ɗina wanda yake kan wannan wayar wadda nake muku amfani nan da ita. Ga yanan zan buɗe muku da wannan account da kuka gani kamar haka ga yanan. Idan na buɗe kun gan shi nan, ga yanan na nuna muku shi. Kai ma account ɗinka, kowa dai duk wani mai amfani da babbar waya yana da wannan Gmail ɗin. Kai ma yanzu sai ka danna a kan shi. Idan ka danna a kan shi kamar haka, yanzu ga yanan yana loading, ga yanan yana loading, ga yanan yana loading, ga yanan yana loading. Yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. To bari yanzu zai wuce. Kun ga ya wuce kamar haka. So ga yanan an ce ka zaɓi sunan da kake so ka sa. Kowane suna na duniya, indai ba wani wanda ya taɓa buɗe account da irin wannan sunan ba, to ba zai yi ba. To yanzu sai ka zaɓi sunan da kake so sai ka buɗe. Yanzu ka zaɓi sunan da kake so. Kun ga mu da yake harkar tantabara ce, bari mu sa Hapkas. Kun gani mun sa Hapkas. To me za mu yi? Sai mu zo next. Ga yanan next, kuna ganin shi ko? Ga hannun dama ga yanan next. Sai ka danna next. In ka ga yayi wannan green ɗin, ka rubuta suna ka ga yayi wannan green ɗin yayi, sai ka zo ka danna next. Yanzu mun danna next. Kun ga inda ya kawo mu nan. Kun ga an ce congratulations mun buɗe account. Mun gani ga ya san mai sunan Hapkas a sama. Mai sunan Hapkas a sama. So yanzu me za ka yi? Na gaba shine abin da za ka yi, sai ka zo ka sake dawowa cikin Chrome. Idan ka sake dawowa cikin Chrome sai ka sake rubuta wannan sunan kamar yadda kuka ga mun rubuta a sama. Ga yanan haka, ga yanan LRK1T. Sai mu shiga cikin shi kamar yadda kuka gani. Sai mu latsa a kai kamar yadda kuka gani yanzu. Ga yanan bari mu latsa. Kun gani mun latsa. Yanzu duk inda muka latsa cikin ko hoton ka latsa ko wancan ɗin, amma ka danna inda muka danna ɗin LRK1T Baro.
To yanzu me za ka yi? Sai ka zo ka danna kan subscribing ɗin. Yanzu kana danna kan subscribing ɗin za ka zama member ɗin mu. Shikenan abin da muke buƙata yanzu. Wannan shine final. Idan ka kalli wannan, kar ka wuce ba ka saurari sauran ba. Ka yi wannan subscribing ɗin kamar yadda muka yi haka. Yanzu idan kai za ka ga ya huto daga sama, yanzu za mu dawo mu zo mu latsa kan subscribing ɗin nan. Kun ga ya can yayi daga sama, mun danna kan shi. So yanzu mun danna kan subscribing yayi. So sai me za ka yi abu na gaba? Za ka shiga cikin member ɗin mu. Yanzu abin da za ka yi na gaba, abin da zan nuna muku yanzu kawai bari mu koma cikin TikTok ɗinmu mu nuna muku ta can ɓangaren. Bari mu nuna muku ta ɓangaren TikTok zai fi sauƙi. Duk ɗaya ne da mu tsaya nan ɗin da mu tsaya can, amma bari mu shiga ta can yanzu. Alright, yanzu za mu shiga cikin account ɗinmu na TikTok. Mun shiga kamar haka. To fa ga yanan za mu shiga cikin me ɗin nan. Na shiga. Kun ga account ɗina nan kamar haka. So ina zan zo in shiga yanzu. Inda ke da alama ɗan hannun nan, inda aka nuna ga yanan http/kaza ɗin nan da kaza .yofanlr. Inda dai hannun nan ya nuna nan za ka latsa. Kana latsa zai maido ka cikin account ɗin naka. Cikin account ɗin namu ga yanan kamar haka za ka ce continue. Don ka ce continue. Kun gani? Ya maido ka nan wurin the same wurin can. To kun gani? To shine maganar. Idan kana so ka duba hoto, ka ga guda nawa ne a cikin wannan hoton. Misali, to kana so ka ga hoto nawa ne a cikin wannan bidiyon. Cikin wannan link ɗin kawai right hand za ka yi da hannun dama ka. Hannun dama ka za ka na ja. Za ka iya baya ka iya ƙasa. To bari yanzu in je in nuna muku abubuwan da zan nuna muku. Nan duka za ku zo ku kalle su. Misali yanzu ga wannan bidiyon ina so in kunna sound ɗin shi in ji. Misali ina so in ji sound ɗin shi. Zan nuna muku wurin kunna sound. Kun gan shi nan? Nan ne wurin kunna sound. Kun ga a kashe yake yanzu. Kana danna sound ɗin zai buɗe. To amma ni yanzu saurin ke in yi sauri in sallame ku. In nuna muku. Yanzu abin da zan nuna muku na ƙarshe. Misali ga magani nan. Misali yanzu wannan maganin kana son ka siye shi. Akwai links a jikin wannan hoton. Kana danna hoton haka. Misali bari in danna ku gani. Ga yanan na danna kan hoton. Kun gani ko? Ya kawo ni kamar haka. Na danna. Ina ƙara danna hoton. Kun gani? Bari in ƙara danna hoton ku gani. Kun gani? An ce buy here. Kun gani? Ga buy nan ta hito. Kun gani? Ga yanan na yi aro kanta. Sai ka danna kan buy. Kun gani sun ce za ka shiga cikin Amazon ka so wannan abun. A Amazon za ku so shi. A duk duniya duk inda kake. A Najeriya ko a ina, Nijar da Mali da kowace ma Afirka dai. Wannan za ka siya shi. In ma ƙasar ka ba a saida shi. In Allah ya yadda ma duka dai wannan Amazon dai kan ga yanan. Shi duka kusan ko ina ne. Ko nan za ka zo ka danna allow ɗin nan. Idan ka danna allow shi kenan. Bari mu danna allow ɗin ku gani inda zai kai mu. Kun gani? Zai kawo mu duka gabaki ɗaya cikin Amazon ɗin gabaki ɗaya kamfanin. Kun gani? To maganin da muka ɗaura muku, kada ka je wurin gane-ganen ka je ka gano wani ka siya. Wanda muka ɗaura muku shine za ku siya. Ya za a yi ku siye shi? Nan ne hanyar. To waye ka samu wanda yake da ilimi akan abun, amma ba ka iya bai koya ma, in kuma ka iya to shi kenan. Mu dai dokar mu ta farko dama ka buɗe wannan abun. Ka buɗe wannan, ka yi rijistar nan da mu. Ita ce babba wannan ɗin wannan. Duk magungunan da ka gani akwai rubuce-rubuce a kansu. Akwai menene da menene duka dai akwai ƙaruwa a ciki. Za ku je duka ku bi ku karanta da yadda ake ba tantabarar abinci da menene da menene. Yanzu ban san bidiyon yayi tsayi da duk zan nuna muku komai da komai. Amma kai da kanka in ka shigo kana shige-shigen duk za ka gano abubuwa da ire-iren tantabaru da menene da menene duka dai. Da akwai abubuwa da yawa sosai. Wannan abun na buɗe shi ne don ku, don al'umma. Don haka ku yi ƙoƙari duk wani abu da kuka gani mun ce ai da Allah ku yi shi. Kamar liking wannan duk ku yi shi da sauran abubuwa. Insha Allah na bar ku lafiya. Duka kun gani waɗannan magunguna ne na fitar shari'a wanda suke wa. Ku zo dai ku karanta duka komai da komai game.
da sauran abubuwa. Duka dai bayani ne a kan su wannan. Duk wani abu da kuka gani yana da muhimmanci da dalilin da ya sa.